Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna RABO TV domin samun interview comedy. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku mana liking ɗin bidiyon nan. Rabona na nema rabona za na samu, ga Allah na roƙa ya bani mai farin jini. Kai ne kana nan dama ina ta neman ka ban ganka ba, ashe kana garin. To ya ake cike ne? Wallahi Facebook ne na hau ina dan duba masoya, ka san dole masoyan nan sai muna duba su. Kai karamar wayan nan network ne 4G ce fa akan ta. Zan ta da robali ai ka san robalin ne yana kara mana network, shi yasa ka ga muni biyu kawai na sa robali. Hagoncin kayan na rantse ma da Allah tun da ya je Lagos kawai ya dawo ya zama bota, waya biyu ce fa an shi. To kai hassada to ni ba dole mu samu ido ba, tare ba muke ba, kai ka sani tun ba mu da ko sisi muna zama a unguwa tare muke da shi, amma wai yanzu ya je yayi wannan fuska ma yake mana, amma yanzu ni zan je wajen shi duk yadda za a yi, ko da wani abu in samu in ma bai bani ba ni sai na san yadda zan yi da shi. Ka kawai abin da zan yi kenan, ko ya ka gani, amma fa ba hasada bane ba fa. Hasada ayo ya ake ciki ne, aka ce mun ka dawo gabaki ɗaya ka ware mu, kai tun da ka dan je kudin nan ka dawo shikenan ka zama bota. Na gama kaman waya biyu ne wa hannunka. garin naku ne zafi yayi yawa. Zafi yayi yawa ba Wallahi zafi yayi yawa. Wai ne to ma nake nema dan fito kofar gida ne. Oke kofar gida ga shi ma nake ji na aika tun da aka kawo ruwa. Ka aiku manya ne, sai dai ku dinga aikawa kawai. A'a ka zauna ko barin samu ma ruwa. A'a barin samu ma ko dan abu in na samu ka ga yin rage ta ko ba haka ba, tunda ku masu kuɗi ne. Yau sai ya ji yadda ake kashe shi zan yi kawai. Ya za a yi muna tare da kai ka je ka samu abin duniya ka ware mu ka zo ka canza mana danki. Wannan fa yana cikin update ba. Na ga yin kanan nan update ko suke da isa. Ha ina dawo fa. Sannin kaka da kenan. Ga ruwan. To cikin ina godiya. Ya kamata ka sha shi yanzu saboda ranan nan. Wallahi ranan kuma ta yi bari zan dan ƙara soyayya. Ha? Me faru kuma? Me faru? Me faru? Cikina. Me faru? Cikina. Cikina. Zan mutu. Ka da zuwa tashar RABO TV, inda wannan ne farkon zuwan ka, kar ka manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda daga mun saki sabon comedy zaka gan shi kai tsaye, sannan kai mana liking kai mana sharing.